Ga muna a location za mu yi bidiyon a Jebota. Abu da mutanen arziki. Ni Safiya soyayya nake so cikin kula. Ya me za ka ce? Kai Me za ka ce a kai? a game da abin da muka ce aka yi mana koko ne. A game da abin da za a yi. Ai wulakancin nan ba wanda ya taɓa mana. Bari. Okay, da Ya darakta me za ka ce kai? Ga mu a location. Ban taɓa facing ɗin problem ba a harkar bidiyo, but today I face problem a harkar bidiyo saboda gaskiya na zo bidiyo an yi challenging ɗina mutane so kai kuma son fito. Wallahi. To kai me za ka ce game da kalubalen da muka fuskanta? Jarabawa ce mu yi haƙuri. Lokaci ne. Haƙuri yana tare Allah. Yawwa, kai fa? Daman ita shafgan nan ta gaji haka dole sai an wulakanta ka za ka zama wani. Akwai kalubale da yawa. Wannan haka yake. Ga mu ga Messi. Ya ban yi shekaru gatan kwallo. Wanda Ami. Yau an fara fita aiki da mu amma kuma mun fuskanci kalubale iri-iri but next time za a warware. Allah ya hazu. Tupac. Dole na asko ka Tupac. Ya me za ka ce game da kalubalen da muka fuskanta a wannan tafiyar tamu ta yau? Hello my guys. Yeah. Amfani fatan kuna cikin goshi lafiya kun gare sai dina. Gaskiya mun sha kalubale saboda tunda nake a rayuwa ban taba jin ganin kalubalen da ke location wai ana gudun mu ba. Gaskiya ne. Mu gudu amma ba dai a gudan mana ba. Saboda lokaci ne lokaci ne yau mun je kyauta za a biya mu gobe. Insha Allah. Kuma yau mun je gobe za a neme mu dole ne izinin Allah rabbi ba Tupac. So Allah ubangiji ya samu dace. So har kullum ni ne naku all the army mai zamani wanda kuka fi sani da wannan suna ku kasance tare da mu. Ina kowa fatan alkhairi. Ga director mu ya saki shiri. The director.